ka san waye ni ka san waye ni kuwa ka san waye ni waye Najeriya soja ko kuna Najeriya soja to kai din banza mu ne Malians ban mu da tarbiya tarbiya Malaikan duniya wa ko muke nan. Kai da Allah na ba na ce ka dana iya shege ba wai kai Malians ko a ci kaniyar ka. Ba ka ce Malians ba? Allah ya kara. Domin samun sababbin bidiyoyinmu da na subscribe da alamar ƙararrawa da zarar mun sa sabon bidiyo za mu baka ita.